danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon Zirayu da ke zan mutu da ke abadan da ni da ke za mu zama. Sunana Umar M. Sharif. Ku ci gaba da kasancewa tare da Nomis G a cikin shirin H Hip Hop. Aka ne ko? Okay. Kai, kauce. H Hip Hop ranar Juma'a. Zirayu da ke zan mutu da ke abadan da ni da ke za mu zama. Sunana Umar M. Sharif. Ku ci gaba da kasancewa tare da Nomis G a cikin shirin H Hip Hop. Aka ne ko? Okay. Kai, kauce. H Hip Hop ranar Juma'a. danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun